hajiyan alhaji da kin fito sai garin na wala da gamshi. Tun yana daki na jiyo alamun fitowar ki. Continue. Daga kamshin nan da ke tashi a kayan ki. Continue. Hajiyan alhaji wai yaya batun girki. A zubo mini girkin ni ba ta in yi ta ba wa makoshi. Asiya ki zubowa Hamza ruwan shayi, ki haɗa da biredi da bota sai ki sa koyi. Hajiya na gode kin saka ni ina juyi. Rannan da kika baga naman kazan nan na ji da laushi. Hajiya jama'ar gari sun ce a gaishe ki, fannin tausan talakawa ba ta mukarki. Ga wannan kaɗa Hamza mai bani mamaki, kana sa ni in yi farin ciki ko da na tashi da haushi. Hajiya labari ya ishe ni a yau din nan. Continue. Wai ga alhaji a kasuwa yanzu yanzu nan. Continue. Yana wa gare masu yayya za su je London. Ya sai mata mota zazzafa kujerar cikinta da laushi. Jiya ma na gan shi ya je shi gidan solo. Continue. Yana ta watsa kuɗi wa gulluwa 'yar fillo. Sai da ya watsa miliyan 7 na kallo. Jiya sai da raina ya ɓaci wallahi ni na kwana da haushiya. Hajiya alhaji yanzu kam dai ya barki. Kishiya yake zancen wai yanzu za ya miki. Kuma iri yarinya ce sa'ar kannanki. Fara kyakkyawa doguwa